kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga mu fito zanga-zanga ba rigima mu fito zanga-zanga kowa ya fito zanga-zanga domin mu samu neman yanci za mu yi hanga ka so ka magana me ke faruwa ne? ai bai kamata ba a ce mun kona taya kadai saboda idan mun kona taya kadai za a yi tunanin zanga-zanga din nan da wasa muke yi ba wani wanda zai iya sadaukar da ran shi ya bada wa kasar shi a kona shi tare da tayan sai a ce a kona taya kadai Kuma fa ka cikin kawo kudu babu gaskiya ka kawo shawara. waye zai iya ne Yanzu a cikin mu waye zai iya? ya kai ka yadda Kai ni a kola ni ga ni a sani. a kai ku taba mai kai ba Allah kaga yanzu manyan kasan mu za su san ba wai iya zanga-zanga muke ba akwai wanda zai iya bada rayuwa ce a kasar shi Gaskiya ne. a kona shi tare da kayan nan sannan manyan mu kaga za su tabbatar da zanga-zanga din nan tamu da muke yi ta gaske ce tunda wasu sun fara bada rayuwarsu ai in in bada rayuwa ta da wannan wahalar da kasa take ciki ko koya ba ni kawai ku sa mu wuta a kona shi A ya isa ina kuda zan yi magana za ka yi magana muna jin ka ina roƙona na ƙarshe dan Allah idan dai har na mutu dan Allah ko wannan kar ku bari ya ƙara sati a haba alƙawari mu kwana biyu ma kana tahiya zai ka mu yanzu ka mutu kawai muke so kana tahiya zai ina da wani roƙon a gyan dan Allah dan annabi ina son idan tsohon nan ya sauka duk wanda zai hau masara da dawo mudu 150 dan Allah wake ya dawo jikka dan ka gama ko? gama ba? ci gaba mu mun so kana gama mu wuce yanzu roƙona na ƙarshe da mun gama dan Allah dan annabi ko sauro a Najeriya kar a bari su ƙara rigima dan Allah a zauna lafiya to mu je a kai da ka gama kukan za ka sha gama wuta duka damu gama kawai aljanna na can na jiran ka karka damu jihadi za ka yi jihadi ne wannan da Allah zai yi magana yawa ina jin ka wallahi sai yanzu da tuno ashe ni ba dan Najeriya bane dan Zamfara ne